Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa a Pi Network Arewa, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya. Idan kun duba Pi browser naku, Pi application naku, Pi Network application naku da kuke mining, za ku ga cewa Pi Network sun fitar da sabon sanarwa game da KYC. To bai dai wuce bayanin da na yi jiya ba, ina tsammanin ko shekaran jiya ba, akan wato KYC. Abin da dai sanarwar nasu, kamar in kuka shiga nan wajen KYC Q&A, wato question and answer, wato kamar waɗanda suka damu da tambaya kuma suna buƙatar ansa. To duk abin da kake buƙata na tambaya game da KYC, wato tantancewa know your customer, da ansan da ya kamata su baka, to shine suka fitar da sanarwa a kansa yau ɗin nan da misalin ƙarfe 4:54 na safiya. So in ka zo wajen KYC question and answer Q&A ɗin nan, sai ka taɓa shi ya buɗe. To za ka gani gashi. Tambaya na farko, yaushe ne za a fara KYC mai gaba ɗaya, ko kuma za a ci gaba da yin shi batch by batch ne, wato irin a tsakuro kamar mutum 50 ko 100 daga kowace ƙasa. Abin haka zai kasance? To amsa shine sun ce a'a, kamar dai aka fara kaɗan kaɗan. Sun yi haka ne domin wato su tabbatar da cewa, su ƙarfafa ƙarfin system ɗin su tabbatar da cewa abin da suke so su yi KYC mai gaba ɗaya ya tafi daidai, ba a samu matsala ba. Don haka suka ɗan zaƙulo mutane kaɗan domin su gwaggwada yadda system ɗin nasu zai zo ya yi KYC mai gaba ɗaya. Don haka sun ce nan da ɗan lokaci ƙanƙani za a fara KYC mai gaba ɗaya. To dai ga dai sanarwar har zuwa abin nan gashi nan. A taƙaice dai kawai wannan shine abu mafi muhimmanci da ya kamata mu gane. Don haka mu yi haƙuri. Duk abin da suke yin nan kamar babi ne na gwaji, saboda kar a zo a samu matsala. Kuma abu ne wanda ya shafi sirri na mutane, za su karɓi sirrin mutane. Kuma wannan mining Pi Network da kuke gani, akwai manya-manyan mutane a duniya waɗanda ba ku taɓa tsammani ba suna mining Pi. Don haka jama'a mu ƙara haƙuri, insha Allahu za mu ga alkhairi. Allah ya taimake mu.